abokina kwana biyu ka zuna kai ta faman tunani. Tun kwanaki na baka shawara ka dawo cikin wannan harkar tamu. Amma ka tsaya girman kai. Wace irin harka kuma? Ɗan fuskan da ka gani? Amma kai ka tsaya girman kai. Kai, ina, alkur'an ba zan iya ba. Ai da in shiga harkar ku ta fuskan jaka, kwara in zauna cikin talauci. Ai kai da an gaya ma kai kace za ka girman kai. Kuma wannan sana'a da kake gani ita ce garantiya. Ita harkar fuskan jaka. Ka sani ma ko idan Allah ya baka sa'a ka samu dirgegge da ka fusgo mana 50,000. Allah ko? Ka ce ina salallabawa zai kwantan fauna kawai sai fusgo 50,000. Ai kai ba ina ga ma ka daka na shirme ba. Allah ina ga ma. Abokina, alƙudan ga wata. Ga wata. Alƙudan ga wata. Ka kace ka kuwa wata rinta ba shi ne nake gaya ma ba. Tashi mu. What? Ababa na gaji. Wallahi tallahi mu du. Amma Allah ba mu sa'a. Ai a wannan jakar ko a samu 200,000 ko a samu 700,000. Mado ba nan doke da kan mu. Kai duk banda kai duk gofi. Allah ko? In gama shan wahala fituwa da an kama ni a rigar da ke ni ka ce in baka ka bude. Ka wani tawaye. Rufa idan ka. Saboda kan gani ko da yake bude. To. Ai wallahi. Haji ni kwa? Inna lillahi. What? Wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya isa tsakanina. Na. What?